Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana naku Bashir Madawa. ‘Yan uwana maza da mata ina wa kowa barka da shan ruwa. A nan nake son na gabatar da sanarwar da nake dauke da ita zuwa gare ku. Kamar yadda aka saba, a kowace shekara muna fitar da ayyuka kama daga irin audio har zuwa bidiyo. Wannan ma shekara abin haka yake. Za mu fitar da bidiyo kamar yadda aka gani a shekarar da ta wuce. Matakan shiga bidiyon shine za ka iya turo mana da fotonka tare da sunanka. Mai kuma shiga audio zai turo mana iya sunansa kamar yadda an saba. Kamar yadda za ka gani a cikin wannan guntun bidiyon da na tura maka, haka za ka gani idan ka ba mu hotonka haka aikin zai kasance ko ma in ce fiye da haka. Mai kuma buƙatar samun kansa a cikin wannan tafiyar da za a yi bidiyo ko audio na ƙasashe daban-daban sai tuntuɓi jagororinmu kamar haka. A ƙasar Cote d'Ivoire muna da Muhammad Sani da kuma Bashir Naci Sanin da kuma Sha'ibu Niyama. Muna da Ansar Lilingo da kuma Nasir da kuma Rabiu mai zamani. A ƙasar Libya muna da Hussein Kunte da Lawali Hami da kuma Umar da ke wajajen. A ƙasar Gabon muna da Nasi Baban Ila na Agulum. A ƙasar Kamaru muna da Musa da kuma D Soja da kuma Isa da yake wajajen. A ƙasar Senegal muna da DJ Umar da kuma Abubakar da yake ƙasar Senegal. A Najeriya muna da Dan Ali. A ƙasar Nijar muna da Ismail da kuma Ibe na kowa. A ƙasar Algeria muna da Ibrahim Kafi Saurayi Jin Daɗi. A Mali muna da abokina da yake wajajen. A Ghana muna da Ma'azu, sai kuma a Gambi muna da Bashir na Goba. Lagine Konakiri muna da Maliki an mai gari. Jammaina Rabiu Danfari, Waga muna da Arazik da yake wajajen. A Central Africa muna da Umaruta. A ƙasar Cotonou muna da Musa ɗan Kawara. Wannan su ne jagororin da muka tsayar da za su zama wakilanmu a kowace ƙasa da muka ambata. Muna da lambobinsu idan ka mai da hankali za ka iya ɗauka a kowace lamba ta kowane ƙasa. Za ka samu ƙarin bayani ta yadda za ka iya tura hotonka da kuma sunanka a waɗannan lambobin. Wannan aiki ba irin wanda kuka saba gani ba ne, abokina ko kuma in ce ɗan uwana, kada ka bari a baka labari.